shigo mana Kamal. Kamal ka shigo mana. Na ce maka baya nan ka shigo. Me yasa kake min haka? Ka zauna ga wurina, ka saki jikinka. Jirgin karfe 6 zuwa Dubai. Ba wani abu da zai faru. Ka zauna Kamal. Ko kai fa? Ka saki jikinka ba komai. Ni fa na kusa kawo ƙarshen wannan abun. Kullun cikin ɓoye-ɓoye muke a cikin gidan nan. Abadan Allah. Kar ka damu. Ni na san mafita insha Allah ba wani damuwa. Na san matakin da zan ɗauka. Kullum fa haka kike cewa. Kullum haka kike cewa. Wannan karan zaka gani a aikace. To me kike son ki? Wani mataki kike son ki? Zan sa a kawar da shi kawai kowa ma ya huta. Yes! In kika haka kin gama mun komai a rayuwa. Za mu bararraje mu kai. Kafin a kawar da ni, ke yau zan kawar da ke a cikin gidan. Ka shigo mana Kamal. Kamal ka shigo mana. Na ce maka baya nan ka shigo. Me yasa kake min haka? Ka zauna ga wurina, ka saki jikinka. Jirgin karfe 6 zuwa Dubai. Ba wani abu da zai faru. Ka zauna Kamal. Ko kai fa? Ka saki jikinka ba komai. Ni fa na kusa kawo ƙarshen wannan abun. Kullun cikin ɓoye-ɓoye muke a cikin gidan nan. Abadan Allah. Kar ka damu. Ni na san mafita insha Allah ba wani damuwa. Na san matakin da zan ɗauka. Kullum fa haka kike cewa. Kullum haka kike cewa. Wannan karan zaka gani a aikace. To me kike son ki? Wani mataki kike son ki? Zan sa a kawar da shi kawai kowa ma ya huta. Yes! In kika haka kin gama mun komai a rayuwa. Za mu bararraje mu